To assalamu alaikum masu kallon mu, sunana Hamisu Sa'id Yusuf wanda kuka fi sani da Hamisu Breka Dorai. An haife ni a kasar Najeriya kenan, ni haifaffen Kano ne, sannan kuma mazaunin garin Kano ne, Gwale Local Government Dorai Karama, unguwar Bello. Na yi karatu a nan karamar hukumar Gwale inda na yi primary school, a nan kuma na yi secondary school a Dorai Babba. A da nan cikin Kano kenan. Gaskiya ne. To idan muka bangaren da ka fi shahara akan shi shine bangaren waƙoƙi, za mu iya cewa kamar a wace shekara ce in za ka iya tunawa ka fara waƙa? Gaskiya idan aka ce mun wace shekara na fara waƙa, zan iya ce maka idan da ce ga shekarar na yi ƙarya, duba da gaskiya na fara waƙa tun ina yaro. Kawai dai abun yadda yake kasancewa mafi akasari lokacin da masu sauraro suka ji ka, to lokacin sunan ka sabon mawaki shine abin da yake faruwa, amma mafi akasari mawakan da ake ji gaskiya sun daɗe suna waka kafin a saurare su, domin abu ne na koyo da gogewa. To yaushe ka koya, yaushe har ka goge, yaushe har za ka iya ƙayatarwa, to kaga wani abu ne wannan dogo. To mafi yawan mawaka da na yi fiye da su ire-iren ka sun bayyana mana cewa lokacin da suka fara waka yawanci za a gan su kamar suna tarayya ne da waɗansu waɗanda suka shahara a wancan lokacin bangaren waka. To ban sani ba kai a lokacin akwai waɗanda kake tare da su ne har abin ya baka sha'awa, ko kuma ma ya ja ra'ayin kamar ka? Gaskiya babu wanda nake tare da shi, duba da lokacin ma da aka fara jina mafi akasari mutane ba su san danyana ba ne ni, sai daga baya waka sai ta fito na ce ayi Dorai Karama nake, sai wasu ke gane ai Kano take, shi dan Kano ne. Gaskiya abin da nake so in takaice maka shine, abin da na sani shine ni ma ina da zillin waka, duba da akwai mawaƙin da yake burge ni sannan na taso ina yaro, shine zan ce kamar madubi na, shi samun zillin waka shine Sadi Sidi Sharifai. Gaskiya ina son Sadi sosai, don ba na manta da kafata nake zuwa har zuro da je ga Sadi in dawo gida. Ba mu daɗe ba mun hado da Sadi, sai ya ce mun ka yaran nan kana da baiwa, ai kaza kaza, yana taiba mun, sai mai shiru yana kallon shi, saboda ina ga wannan wani abu ne kaman da na yi mishi yake rama mun. Yana taiba mun sai na yi dariya, da na ba shi labari sai ya yi tuna, sai ai to haka suka yi da Umar, sai ma aka muka da Umar M Sharif, kaji na ce to alhamdulillah, gaskiya ni dai kai ne mudubi na a waka, gaskiya Sadi ne zillina. To a wancan lokacin yawancin kayan da ake amfani da su wajen waka, da ka ce tun kana yaro ka fara waka, na san kaya ne wanda suke irin masu wahala aiki da sauransu. Gaskiya ba zamani a sosai. To a wancan lokacin dama kai ka iya su ne, ko a hankali ka rika koyo? Ni abin da nayi lokacin da na taso ina waka, farko da ina iya zuwa studio dan tara kuɗi na in je ni ma rera, sai na ga ina son zama standard mawaki. To wannan dalilin sai ya sa ni da abokanai na daɗe ina waka kafin in koma studio, sai na same su sai nake cewa ni ina son, ina ji waka ce sana'a da nake sare zan dauka, saboda akwai abubuwan da ka hararo. Yawa, sai na ce musu ni zan koma studio. Da yawa daga cikin su sun mawaka ne duka, tare muke waka da su, amma hakan bai musu daɗi ba a wannan lokacin, duba da cewa ina dinki kuma na ce zan koma studio. To kamun ila ka fara waka dinki ma kake kenan a shi dinki ai kaman sana'a ne na gado na gidanmu, duk kusan yaron da zan iya ce maka da yaron da ya wuce shekara 10 ma a gidanmu yayi dinki yayi, ko da kana wani mace wani namiji. Dinkin nan dai shine yawa abinda da ka taso kai a gidanmu shine a kai ka makaranta ka je shagon dinki, in ka dawo makaranta shagon dinki, aka muke yi. To kaga kowa ya iya dinki gaskiya a gidanmu. To wannan dalilin yasa ni kuma ina son abun, sai na koma studio. To anan ne na je na koyi wannan aikin studio da nake yi, na je na koyi farko kiɗa, na je koya, na fara koyon kiɗa. Daga baya sai na ga ni akwai abin da nake ji a cikin waƙoƙin manyan mawaka, sai in ji waƙan manyan mawaka har kullum idan ne waka ta bambanta da tawa. Wannan abin ya samu nazarin cewa akwai wani abu daga cikin aiki, don haka bari in je in koya mana, sai in gane menene ma makasudin da yasa sai in ji waƙar kaman a sama ni kuma ta sun ji ta a ƙasa. To bari in je in bincike abin, daga baya kuma sai na je sai na gane menene duka ma a hakan
ka san duk abin da ka jibince shi to zai jibince ka. Yau da goben da na yi a cikin abin sai yasa duka na saba dan san duk abin da kuma da ka nuna da gaskiya yawa na sa a raina ne da gaskiya yi zan yi. to wannan ya kawo bangaren da zan so in ji zaka iya tuna wakar da ka fara ta farko. Gaskiya zan iya tuna wakata ta farko ya buci lokacin ina makarantar islamiyya na yi wata waka Mustapha Rasulullahi ita ce waka ta. Sani ba ko zaka iya tuna wasu baituka daga cikin ta. Mustapha Rasulullahi rainan Halima shugaban ma'aikan Allah kai nake kai wa kuka na. Gaskiya ne kuma na san mafi yawan masu kallon mai sun tuna da wannan waka. Gaskiya ne. To ban sani ba yawanci kowane mawaki kuma za ka ga cewa banda wakar da ya fara yi ta farko